Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da haɗuwa da ku a wannan bidiyo. So insha Allah a wannan bidiyon zan muku bayani dangane da SEO. SEO shine website. SEO shine website. Ma'ana misali akwai waɗansu abubuwa waɗanda ake searching ɗinsu a YouTube sosai. Kamar yadda ne muku bidiyo haka ɗan kaɗan dangane da keyword planner. Sai dai da yawan ku wasu sun ce ba su fahimci wani abu dangane da hakan ba. Amma akwai website wanda ake yi na free wadda zan kawo muku bidiyo a nan gaba. Sai dai za ka mori wannan bidiyon ne idan har website ɗinka yana da SEO. Shine na ce bara na yi muku wannan bayanin. SEO shine dai website guarantee. To amma abin matsalar da ake samu yawanci SEO wannan bai ya saituwa a gurin wasu. Domin akwai abubuwa da yawa da ake koya a kan website da yawa. Abubuwa da dama za ka koya a YouTube. Amma akwai abubuwan da baka isa koya maka a YouTube ba. Dole ne sai ka biya kuɗi na wani abu. Misali wannan SEO duk wanda zai koya maka guarantee ba zai koya maka yadda za ka zo irin wacce awa ɗaya, awa biyu, awa huɗu ka zo ka ga post ɗinka a Google ba zai koya maka wannan abun ba. Misali ta hanyar wadda ba post ɗin kai ba. Shine nace zan muku wani bayani dangane da wannan SEO. Misali za ku ga wannan 2 hours da yin wannan post ɗin amma sai gashi duka ya zo. Kun gani 4 hours, 5 hours, 7 hours. To me isa da su BBC da irin wayannan haka minti 30, minti 20 ma sai ka ga post ɗinsu a cikin Google. Wace hanya za ka bi kai ma domin ka dinga samun wannan SEO ɗin? Ta yaya ne idan ka zo ka yi posting akan irin su affiliate marketing da dai sauransu irin su MTFE din nan da ake yayin su a yanzu, ya kasance kana samun mutane irin misali kamar ma masu yin posting akan scholarship ana samun viewers sosai a 'yan awanni sai ka iya samun viewers sama da 10,000 ta hanyar SEO. Yin na ci zan muku bidiyo na SEO amma garanti ba zan ɗora shi a YouTube ba amma farashin shi ba zai wuce 1,000 ba. Zan yi bidiyon nan ne normal bidiyo na SEO wadda in dai ka saita website ɗinka wannan SEO ɗin baka da matsala. Sai dai bidiyon dole daban-daban ne, mai WordPress nashi daban, mai blogger ma nasu daban. Shine nace zan yi muku bidiyo ga dukkanin wanda yake buƙatar su yi min magana na bidiyon insha Allah sai siya. Duk wani SEO da kake magana a ranar da kai post ɗin zaka iya ganin post ɗinka a Google wadda idan na kawo muku wancan bidiyon dole ma zaka amfane shi. Wannan shine bayanin da nace zan muku dangane da bidiyo na SEO saboda koda komai za a iya koya maka ko a yanzu idan ka je ka duba a YouTube yadda ake saita SEO da Hausa ko da Turanci za ka iya ganin bidiyo da dama amma ka zo ka saita ba za ka ga website ɗinka a Google ba saboda duk bidiyon YouTube kamar highlighting ne irin su forex trading, affiliate marketing ba a cika koya ma abubuwa da dama irin wannan ilimin a YouTube a free ba gaskiya. Da fatan kun fahimta zan yi muku wani bidiyon ne domin ya yi muku amfani. Mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.